kaɗan daga cikin shirin Laure wanda zai zo muku wannan satin. Na ga manta nan ka fito kuma idan ba kofar gidanka bane idan ka fito. Me yasa baki ki baya faɗa alkhairi ne? Nan fa gidan surukaina ne Laure. Surukai, yaushe Murja ta zama 'yar garin nan? To Murja ce kaɗai mata ta Laure? Ba wancan Allah ya mata cikawa ba? Ka kuma yin wani auren ne? Kaki. Nan gidan su Sayyada ne amaryata baki santa bane? Baki san da na aure Sayyada ba? Aure ka ƙara? Tun yaushe? Tajo! A'a, sarkin aure. Yanzu ni zaka kalli tsabar ido na ka ce min munafiki kuma dan sa ido? Jibi tusa ta ce ba da kai zan ba. Ga dole na da ita zan magana ba da kai ba. Yawwa layi na isa yanka nima. Ke abin da kike so nake so kuma in gaya miki yanzu. Kin san magana auren nan nawa ta zo kusa wani abu ya zo yana neman ya hana a ɗaura auren nan. Mu kuma muka ba za mu iya jira har wani satin ba. Shi yasa muka je faka aka ɗaura mana auren nan. Manza. Wannan gudun Allah ya halitta nan gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ke da zaki shigo baiwa Allah ai da sai kira shi gaya mishi wanda ya mutu. Waye ya mutu din? Ke ba kika shigo da salati a gidan nan. Ya wale? Wallahi an ji kunya. An yi girman banza a nan. Yanzu ya wale ka rasa inda zaka je ka baje kafanka kana cin abinci sai wajen makiyata da ta tura ni kurkuku na wata 6. Kuma ina yi? Lafiya kalau. Ya gida? Lafiya lau wallahi. Lafiya kalau suke. Shine saurayin nawa da na ce muku na. To Allah ya sa albarka. Allah ya sanya alkhairi. Ya mutan gidan naku? Suna nan lafiya wallahi. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ba za ka yi murmushi ba, ka san wani cin kuma kake. Wallahi ba na son ko yaya an ga zafi yana doka min fuskar ka. Ai na ga alamu. Kin sa sirrin soyayya. To ba dole ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatir. Ita ta. Yayi laurace. Yayi ba ta da hankali, yayi je ka. Je ka tare ta yayi. Je ka tare in kona ku da kun sai da ku yi zaman bariki na daduro. Garin kona ku ta tallahi da sai mu je ku ci gaba da bariki. Allah baka yawan rai. Muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene ko za mu iya bada gudunmawa? Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina, a ce na faɗi na mutu, mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su Waziri. Ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni. Na nemi magani ban samu ba. Ranka daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar Shafa'u, abin sai dai tarihi. Allah ba kai rai. Kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras. Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka. Shafa'un. Me muke jira? Ya magargaya. Godiya ta musamman in ji mai martaba ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo. Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa. Ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer, da ma uwa uba wato hepatitis B. Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u daga yau matsala ta ƙare.
Za ku samu cibiya ta Shifawun Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabia. Kuma muna tura maganin mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Gyara halin ki gyara ɗabi'ar ki laure.